shi rukunan musulunci arkanul islam bai san su ba amma yana maka magana akan duniya dole ka saurare shi wani zai ce hadda rukunan musulunci hadda su akwai wanda bai sani ba mun san lokacin da a kasar nan aka sa doka ba aka ji aikin hajji ba sai malamai sun ma interview mutane da yawa sun fadi matarsu ta ci akwai alhajin da ya fadi matarsa ta ci shi ya fadi kuma ba wata tambaya aka mishi ba rukunan musulunci aka ci aka ce rukunan musulunci guda nawa ne shi ya dade bai duba ba aka ce mun gane ka dade baka duba bai ce in saboda na dade ban duba ba duk sauran na manta kadan zan yi tunuwa aka ce guda nawa zaka yi tunuwa ya ce to indai ne kokari zan yi tunuwa ko guda 20 aka ce guda 20 kamar yaya ya ce eh to kaga akwai sarkin musulmi abubakar na uku ko yana cikin rukunan musulunci aka ce mun ji na biyu fa ya ce na biyu ya ce sarkin gwandu aka ce na uku ya ce shehun barro aka ce na hudu fa ya ce sama aka ce hadda sama ya ce ita ce ma babban shi shiken in ta rikito ta faduwa ko mai karar musulunci ne magidanci bai sarku na musulunci akwai wani likita an taba kawo shi federal medical center a gombe medical consultant ne a bangaren abin da ya karanta duk asibitin baka mashi musulmi ne a sanadiyar wannan ana yawan kawo in aka kawo wani patient in ya duba shi za a daga daga asibitin sai a ce za a kai shi jidda ko nauri sai a ce ana so ya raka mara lafiyan domin ya bada report na treatment da aka yi masa don su ta likitocin su daga ina za a dora to sai a je baya jin larabci sai sai yana so hada shi da wani malami ya koya masa larabci sai aka hada shi da ni nan da zo daga ina za mu fara ya ce a fara daga ABCD na arabi sai muka fara da rubuta masa alif ya ce a wannan kan na san shi na ce me kenan ya ce one ya kai medical consultant bisa alifin ba ko sai wani abubuwan mamaki wannan ya sa shi kishi na karatun addini sai da kai matsayin za ku yi magana da shi da harshen larabci zai yi wasiƙa da rubuta wasiƙa da larabci saboda ya ɗauki abin da muhimmanci yanzu a nan Najeriya za ka sha mamaki akwai gwamnan da bai iya alifin ba umma kuma gwamna ne musulmi kuma a nan arewacin Najeriya alifin ba umma bai iya ba akwai gwamnan da ya ce ya rantse da Qur'ani izo 80 a nan Najeriya a gabana wani gwamna yana jawabi a gabana yana tsaye ni ne ma mai gabatarwa ni na gabatar da shi ya ce to jama'a kun sani maluma suke gaya mana annabi subhanahu wa ta'ala annabi subhanahu wa ta'ala akwai ne ce a karanta kuliya amma a tsaya bakin salihi na kawai da salihi da suke cikin kuliya ba sani ba akwai gwamnan da yana jawabi ya ce a karanta fatiha da alhamdu ba fa kuna shi Najeriya ba aina a nan a lokacin Najeriya amma fa yana magana yana maka magana kan siyasar duniya zaka sani amma bai san mene ne fatiha ba mene ne alhamdu bai san babban shi tsakanin su ba zalika mablaghuhum min al-ilm iya ilimin inda haka ne shine an san duniya wani da tiji ya kara rayuwar sa a irin wannan rudun da aka yi wa'azi ya ce to mu dai tunda ba za mu iya karatu ba bari mu kai danmu makaranta sai ya dauki dan sa ya kai da sai Allah gamar ka mallam yaron nan jahili ne a koya mishi karatu mallam ya ce ba matsala za mu iya kokarin mu da sai Allah gamar ta mallam baka fahimce ne ba shi yaron nan da kake gani cikakken jahili ne ba ya ce a to ai duk wanda ya zo makaranta ya zo koyo ne a hankali zai koya an Allah yadda ya ce a baka fahimce ne ba wannan yaron da kake gani jahilcin shi ya kai karshe ya ce domin ina tabbatar maka yanzu haka ko suna annabawa bai sani ba ashe yaron abin ya masa zafi sai ga shi ma ya kamata ya dan yi motsi
yace baba wace irin magana kake fara kace ko sunan annabi ba yace kaji yaro da rashin kunya fada mun sunan annabi daga sani sai yaron yace baba akwai annabi Fir'auna sai yace sallallahu alaihi wasallam ya ku bayin Allah kada ku bari rayuwar duniya ta rude ku kar ku bari rayuwar duniya ta hana ku sanin addini kar ku yadda ku zama abinda Allah yake cewa ya alamuna zahiran min alhayati dunya ya alamuna zahiran min alhayati dunya وهم عن الآخرة هم غافلون الله سيعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا سنسى أبونا كي بيننا رأي الدنيا انقرأ سنقانا وعيون كويتار الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون أما سودا قرر اللاهرة رب كرنون إن جاء الله مدعوك كنزلك إن كذا ما قرر اللاهرة الرب كرسك بس سن لاهرة با باتا شكين أجندسو بس سن حركة لاهرة با با أبونا هذا سودا إتا saboda duniya ita kadai suka sani ita kadai suka sa a gaba kai ya wai haman anzarahu shaybuhu wa huwa ala gayy siba munkamish ya ashu ila naril hawa ba'adama asbaha min da'fil quwa yartaish wa yamtadil lahawa wa ya'tadduhu aw ta'ama yaftarish al muftarish lam yahbi shayba alladhi ma ra'a nujumahu zillub illa duhish wa lan taha amma nahahu an-nuha anhu wa la bala bi ard qudish shayu malami hariri yace fa zaka in ma tafasuhu kallahu wa in ya'ish uddaka an lam ya'ish a mutane akwai wanda idan ya rayu in ya mutu Allah ware da shi da mutuwarsa in ya rayu kuma da shi da gawa ba su da bambanci saboda bai san addini ba Allah ka tsare mu ya ku bayin Allah rayuwar duniya nan da suke rudar mu wannan rayuwar duniya da ke rudan al'umma wallahi ubangiji ya faɗa mana matsalolin ta duk misalin da zai bamu mu gane a Qur'ani babu wanda bai gaya mana ba